Haka yi ne mutumi na. Bari wallahi no easy. Ba labari ko. Kebur na rantsi da Allah. Wai kai baba wai tsaya. Wai da a baka miliyan 5. Miliyan 5? Da a baka mace zuƙa yake yan budurwa wadda ta kai. Da kake su. Kyakkyawan mace. Akwai plate din shinkafa da wake garo. Ya ban gane plate din shinkafa. Ina ma magana kuɗi da mace kai kana. Akwai plate din shinkafa. Kai nisa'ur rahmatu fa da kuɗi kuma aljannar duniya haka ce wannan magana. Ko yanzu tambayi ni. Akwai garo plate daya. Shinkafa garo plate daya. Akwai garo plate daya mai kyau ma. To ba ni rike miliyan 5 ɗinka ka bar mutan ita. Ba ka plate guda kawai. Ni in je da wannan. Yau me zan yi da wata mace malam ga abinci. Ba a gaya wannan. Yau dai an zo ga masu abu kukan aure da sallar lami. Kai, duniya muna ta ƙara jin daɗi ko da yaushe wallahi. Ido ya rena fata. Kuna ganin abubuwa na ta faruwa kala daban-daban. Kuma waya aka yi. Kai, assalamu alaikum jama'a. Da munafiki ya haka ciki ne? Ai, na gaya maka tun kan kwana na ji sautin murya kan na ce to da walaki. Ai ba banza ba. Baka san abin da ke faruwa ba? Kai, narara. Da ke faruwa mu sauna. Baka san abin da ke faruwa ba? To Kano an soke lefe. Wai da gaske? An soke lefe a Kano. Gana ne yanzu ba mu ganin lefe. Babu maganar lefe. Baka yadda ba sai ka kira wa? Yanzu dai an soke lefe. An soke lefe a Kano. Wannan hakika ne. Kuma je na shirya na zuwa. Kayana na ce Kano na ji ba haka ba. Hello? Ni da kai ne. Hello Tauro. Yawa filin nan dama wanda na ce zan aje in yi lefe da shi na baka shi ka aje min taliya guda ɗaya kawai. Abin nan zan zo na baka hiri ma a ga wannan yau an soke lefe babu lefe ne kai ka bari mu je mu ga tabbaci saboda ni ma na bani ne a bisa ai na bada shi din nan an samu matsala yanzu haka Kano zani ka sai Kano ka tare ba za a aje min hudu mu muna nan maganar lefe an aje babu na rara kai na rara Allah ban da canji da na ba salamu alaikum ai ni tun da nake kallon ka da mace ce kai da kai zan aura